وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بأن الله كمن لي تمثني حرم مكجبا من أجل سورة الأنفال الله يجزام تاشك آيات 46 قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأطيع الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين إني كزام تاشكنا على ملك تفيه المشيني بقمال نمو الشيخ المفتي في الكفل عثماني ياغا الأزهري تعرير على رمى محمد أول أحمد يومنا تعرير الشيء أشكين كده شيخ يا شوية كم يفن يتفضل وجزاه الله خيرا. سبحانك لا إم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. قال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. الأمة أن محمد صلى الله عليه وسلم ما سرر ما أكن ونن تفسير القرآن ديك بنهي ما تيدا أيوي ما صار بركة نا سورة الأنفال wancan sati Allah ya kiraye mu da sunanmu na daraja, ya kiraye sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu, ya ku wa'anda yake kun imani da Allah idan kun ka gamu da jama'a na kafirai a wurin yaki, fasbutu ku dage ku tabbata kada ku gudu, واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون, فننكو انبكي الله ديوا سبودا كسامو ربو. wannan aya yana karantar da mu kada ka nemi gamuwa da maki, amma in ya zama dole ka gamu da shi to ka dage. So shi ko mutun ne kare shi ba ku shiri inda yake kaka bi wurin kawai har dai a samu sulu. النبي صلى الله عليه وسلم هو حديث عبد الله بن أبي أوفى لا تتمنوا لقاء العدو كرنغ غورنغ مواد مكية واسأل الله العافية كرنغ روكم الله زمن لافية, أما فإذا لقيتموهم فاصبروا, أما إذا انكو غمدسوا كوي حوكري, وعلموا أن الجنة تات زلال سيوب, وسنشيوا aljanna kuna wurin ne yasa Allah ya ce ku tabbata. Akan haka aya na ce mun cikin suratul bakara kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa sa an takrahu shay'an huwa khayrun lakum wa sa an tuhibbu shay'an huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah na iya ya kaddara abu ranka bi su, amma shine alkhair kana so abu ashe shine sharri. شيء الله يقول والله يعلم, أي والله يعلم ما هو خير لكم وأنتم لا تعلمون ما هو خير لكم. الله شيء سن أبل ذي ذمك على خير, أما أكو باكو إيه قال أبل ذي ذمك على خير سبو ده شيء ياسن أبل ذي فارجيا ياسن وندي كفاروا يو ياسن وندي فارق ما هو بي سأنا بوجو دكاري حديث زي ابن أركم إمام ابن كثير يا كاوشي كتشن وانجا آية شيء النبي صلى الله عليه وسلم يأتي وري أكو ba a son kowace kowace. Na farko inda tilawatul qur'an, inda lokacin da ake karanta alqur'ani in kana gida ishirin ka saurari alqur'ani ka saurari me Allah ke son ya faɗi maka. So shi mutum na karanta alqur'ani ba a kowa gaban shi saboda kada wanga aya ya cika da kai. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun, wannan aiki ne arna idan ana karanta alqur'ani kuma kuna kide kide dai kenan. Sa'annan inda alqital, idan an ka je yaki ba a son kuna diga muryan ku saboda kada maki ya su gane ku, in ma su gudu ku sake wani dabara kuma. Na uku uwa uba inda aljinaza, lokacin da za a je da gawa bakwancin shi na karshe wurin kuma ba a son ana kuwace kuwace daga lokacin da za a fita shi gida.
kuka kai ba hana kuka ba bacin rai kai ba hana ka bacin rai ba amma kuwace kuwace da fadin wa'ansu maganganu dawa ka barni dawa kika barni yanzu ya zan yi wannan ba musulunci bane mai gidanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da yaron shi Ibrahim ya bar duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka aka ce wa anta ya rasulullah kai da kanka ya kai mai gidan yace ni da kaina abinda kuke ganin da tausayi ne rahma ne so da mutun ya bar duniya malawai ya da kyau akwai alaka tsakanin kai da shi in ka zo wurin gawan in akwai dama ma ka sumbance shi ka kisin shi kamar addu'a abin na da ban tsoro fa saboda yakan yi rabuwan ku ga har tashin alkiyama ba ku gamuwa Allah ya kiyaye yanzu ya shiga wuta kai ka shiga aljanna ina ku wallahi so shi akwai midaliya yana cewa لا مرحبا بقد ولا اهلا به ان كان تفريق الاحبة في قد يكي بمرا بدا زوان غوبي ان دي غوبي نن ان يكيني دا مسوينا زام ربو اما كويا انكي انت فيا بي رواكو با والله متوا يا رواكو سوشي كده كي يدك كي دا متوم كورابو كان دا قاسن ابن نفي كويا يدك لنا دا متوم على وال yazamo randa ko karabu ka tuna da alkhairin da tsakanin ka da shi kawai kar ka tuna kamar wahan na ta mai sharri duk lokaci ku yaya kake inda ka tuna kamar wahan mun rabu amma da sharri mun karabu baka samu kwanciyar hankali ku jama'a mu gyara halayyan mu wallahi rayuwar ki so shi ayan da ke tare da mu yau Allah ya ce wa atiu Allah ورسولا كيو الله بييا اتشين ابن ديكي هورونكو كما بييا اتشين ابن ديكي نحنكو ورسولا كيو مزو الله بييا اتا ابن ديكي ندوراكو اكي النبي نتيو ما من شيء يقربكم الى الجنة الا وقد بينته لكم وامرتكم به با ابن ديكي كو جدن الجنة wallahi fa ce da ni ne muku bayani na kuma nuna muku inda ya kamata ku yi kuma ba abin da zai kai ku zuwa ga wuta wallahi sai da ni muku bayani shi wani hare ku to shi ku yi wa Allah biyayya ku yi da manzon Allah biyayya wala tanazaw kar ku ringa jayayya kuna fada da juna haramu ne wala tanazaw la nahiya ne fa wannahi tadullu ala tahrim idan ka ce hani kuma yana nake wa haramu ne wala tanazawu la taqrabu zina wala taqulu amwal al yatama masala kada ku ci dukiyar marayu haramu ne ko shi wala tanazawu kuma shi ma haramu ne kada ku ringa jayayya fatafshalu ala bashin jayayyan nan ya kawo muku rauni da lalacewa wa tazhabari hukum sa'annan dawlatukum wa quwwatukum wa muru'atukum tazhab in kuka ringa daddama kuna jayayya rihukum karfinku mutuncinku ya tafi wasbiru ku yi hankuri da juna a cikin rayuwa me yasa saboda inna allaha ma'as sabirin Allah na tare da masu hankuri bil auni wan nasr wat ta'yi Allah na tare da kai ya taimaka maka ya agaza maka ya karfa maka ku yaya to da ka'ida ne na Allah inna lanansuru rusulana wal ladina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad alqawli daga Allah inda kai imani da Allah kana kin yanda Allah yake kai wallahi Allah yake na ke makamaka kan wanga aya haramu ne a ce muna jayayya da juna mu kuma mu ne al'umman da Allah yake wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarruqu ka ce wanga ayan ga
babu karanta shi kai da arne ku yi sobani ba komai bane saboda akidanka daban akidan shi ne daban shi musulmi ne kai kafiri ne amma kai da dan uwanka ku ringa fada ko kuma musulmai kuma a cikin abin da yake ma wani lokacin bai ta kara ya karya ba duba yanzu abin da ke faruwa kan social media saboda siyasa wani zagiwan ba malami ba jahili kowa na yi Allah na ce muna a cikin suratu Rum wala takunu minal mushrikin kada ku zama mushrikai soyayya mushrikai Allah ce minal ladina farraqu dinan wa kanu wa indike suna rubuwa suka zama kungiya kullu hizbin bima ladaihim kowa na takama na kungiyan ne Imam Fawzuddin Razi yace abinda ake nufi sun zama kungiya yace ka samu wa'en sun su suna bautan Allah ne amma saboda bukatun su biya a cikin duniya yanzu haka akwai malamin da yake shi yana kira mutane duka saboda shi personal interest ne kai ke gani kawai yana yi saboda Allah amma ba yana yi saboda Allah ba akwai wanda ke yi kuma inji Fawzuddin Razi fa yace akwai wanda ke yi kuma saboda a so shi kawai to shi ko bai fadi muku abin da zai bata muku rai abinda zai dadanta muku rai ko da ya bata muku in su rai shi zai muku don da ba bai san muna cikin gazaban ku ba ku yiwa so shi jayayya ba aiki ne na musulmi ba annabi sallallahu alaihi wasallam hadithin tirmizi daga abdullahi ibn abbas manzo Allah yace yadu llahi ma al jamaa taimako Allah yana tare da jama'a ne saboda shi kaga sallah mutun da sallan jama'a wani yafi ko kai kawai zaka yi sallah fa baka ce wa iyyaka a'budu wa iyyaka astain shi ne kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kai kawai muke bauta ko kai kawai ke sallah shi ne kace kai kawai muke bauta baka ce wa kai kawai nake bauta wannan maluma na tafsiri sun ce wanga aya da ke cikin suratul fatiha yana karantar da mu a shi sallan jama'a ya fi sallan mutum daya to shi ku zamo jama'a kuna kan kalma daya annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi imam muslim daga wani sahabin da kake mai arfuja yace manzon Allah yace man atakum wa amrukum jami'un ala yadi rajulin wahid duk wanda yake yazo bakin ku daya kuna da shugaba ya san girman ku kuma ko san girman shi amma shi wanga da yazo nan yuridu an yashuqa asakum yana son ya raba tsakanin ku manzo Allah ce faqtulu ku fi tsakanin ku manzo Allah yayi amfani da kashi ku fite shi tsakanin ku saboda bai kawo muku biyan bukata saboda shi wasbiru ku yi hankuri lau anna sabra insanun kana kariman wallahu yuhibbu sabirin da ce hankuri mutum ne da ya zama mutum mai mutunci Allah na son masu hankuri saboda shi sayyidina Ali yana cewa bunyal imanu ala arba'i da'aim an gina imanin munga akan gimshikai guda hudu na farko al-yaqin satankancewa ka tabbata in ka bi duk inda ya kamata ka bi abu bai ba ka san yanda Allah ya kaddara maka kenan ka satankance na biyu as-sabr hankuri da rayuwa na yau da kullum na uku والجهاد فاما يا ذاك يا كاري الدنيا لا فيها زمان يوم غابا شو نيا شيء مكا كيف فاما يوم ذاك كاري الدنيا لا فيها با قانا كيف أقول ليك يا أمتو ولا هو ينا أكون جوس بيت ما كان كذا كيف عند بيف وات أبغى أبغى وات أدوفا ينا أكون جوس بيت هذا علامة كمان كويا إيه فارو ينا أكون جدنا أكيا كسر دقيقة نشكرا bai san hawa ba bai san sauka ba ka ga wanga bawan Allah in bai gina aljannan shi ba ka san ya wahala ko abin da muke ciki saboda shi na uku shine kai jihadi
shine kai faman ya zaka kare duniya lafiya ni sayyidina ali na fudu al adl adalci kai wa kowa adalci saboda shi hankuri wallahi kyauta ne daga Allah akwai wani malami ana ce mai hubayb bin habib ko habib bin hubay shi in ya karanta kisan annabi ayyuba yace inna wajadnahu sabira nimal abd innahu awwab shi kushi da kuka shi ce kai wa ajaban ata wa asna mamaki Allah shi ya baka hankulin fa kuma yana yabon ga kukan hankuri ka sauna ba shi Allah shi kai hankuri in mutum ya yi maka abu matukan ya iya ya yi tattaki ya zo ya ce mala awal abin da na baka nan ban gyara ba na yi da na sani ka yafe ni a cikin musulunci ya kamata ka yafe mai sai dai muna fadewa hawa yau mutum ya zo kan rediyo ya zage ka to ka ce ya je wurin ya bar an tadda kai ya ce wani magana ne fure game da wani kaza da kaza kan cewa bai son marayu ko kaza ko bai son mutanen kirki ko kaza duk abin da yake ya fayi nan muka fadi duka karya muke mai da lokacin shi ka yafe mai so shi akwai wani hakim yana cewa wai salasatun lan usami'ahum wai akwai mutane uku ni ba in yafe musu malaka kaji akwai mutane uku wai shi bai yafe musu haka ce wani wadi wai ce man takallama bi khalfi wa btasama fi wajhi wanda in ba ni nan ya kama bata ni kenan amma gaba na yana dariya ina murmushi ka ce shi ne babban masoyi na ji wanda ya zan yin yafe na biyu man gadara bi wa ana kuntu a'izzu wanda ya yaudare ni na doki arzikin ya duka nasa hannun shi ina mutunta shi in za a yi magana shi ban so a yi na kawo komi na na sa hannun shi ya yaudare ni ya yi wallabi na amanu la ta khunu Allah wa rasul wa ta khunu amanatikum wa antum ta'lamun na uku man shawwaha sumu'ati amama al-akharin wanda ke bata ne gaban masoyana da an ce malam zakir ah baka san halin shi ba kuma zakir kaza ne da kaza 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 ba mutum yake kirki ba ba gani mana jaji kina gabarin shi ba in ji wanga mai hikima yace wa'in gaban ni yafe musu amma musulunci ba haka ya karantar da mu ba musulunci ya karantar da mu idan mutum ya iya yin gane cewa ya yi maka laifi yanda kai ma kana iya kai wa Allah laifi ka roke shi ala tuhibbuna an yakfira Allah lakum ku ba ku son Allah ya yafe muku ne ba ku son Allah ya gafarta muku ne wallahu ghafurur rahim Allah ne gafara ne mai jinkai akan haka mutum in yayi maka da sharatin ya gane kuskuren shi shi kai maka ne saboda kai ma baka san abin da ke gaban wurin Allah ba ko shi bayan Allah mu yi hankuri da juna saboda mu kare duniya lafiya na malami Allah ya bari na wala takunu kallazina kharaju min diyarihim baqaran wa ri'an nas wa yasudduna an sabilillah والله بما يعملون محيط وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب اللهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله نا حنا مكم ورنغي كم يند ارناكي ونغا ايا جمالا يكرنتا ينا بياني ني لوكتين زي ياكم بدر
su arna irin su abu jahli da sauransu sun fito da kasar makka za su zo an ka ba su labarin cewa abu sufyan ya kubuta sun ka ce a'a ai mu abin da muke so mu yi she mun yi she mun je mun sha giya she mun je da mata sun yi rawa she mun je an yi kade kade irin abin da Muhammadu Bison nan she mun yi kuma mu kare kuma mu kashe shi mu dawo na takama ana fanin abin da yake an ga dama malum ma suka ce wai an ban mamaki su da suka ce za su je su sha giya su kashe annabi Muhammadu shi suka je suka sha mutuwa kuma suka shiga wuta shi ne Allah ya ce mu mu ma musulmai ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا kada ku kasance kaman waɗanda yake sun fito da gidajensu bataran suna takama da girman kai wari'a annas kuma suna nuna da mutane su sun kai sun kawo abinda suke so shi za su yi akwai mutane cikin kuma sun gani zuwa kan komai zaka fara biyeji shi abinda yake so shi zai yi Allah na so Allah bai so annabi na so annabi bai so mutanen kirki na so mutanen kirki ba so shi dai shi yayi akwai wani zama baya kamar sura ba kanka hankuri ko da kana so mutuka in dai ya kawo da addini aje shi bai ma ya kawo da addini ba mutanen kirkin gari ba so aje shi ka sa hankali to shi Allah ce kakka ku zama irin su bugu da kai wa'inda Allah ce ويصدون عن سبيل الله أي ويصدون الناس عن سبيل الله كما سنة كنجة متاني سنة توشة متاني قبرن بين حنين الله الله يتبع ويا الله يامن تجد سوبني فاو الله يسمى دقوة والله بما يعملون محيط الله ياكي ويسني قمين دكن أبين دارناكي سو شيريا بيكيك كوئنا komai za ka yi in dai ba Allah ce aikin banza ne ala lillahi dinul khalis sayyidina ali na cewa wai lil mura'i salasu alamat duk wanda ke yi don a gani akwai alama guda uku da yake za ka gane shi yaksilu idha kana wahda in shi kare ne shi ya ga yayi kiwuya so shi in ka je ka gane shi shi ka dai ne kana neman taimako ne bai baka amma in cikin jama'a ne ya baka ba aikin in siyasan kenan su mabar dai kin in dai ka ji ran shi kare bai iya yi maka amma cikin jama'a ne to yayi wanga alama ne cewa ba sakani da Allah mai shi ke yi ba sa'an nan nabi wa yanshatu idha kana fi an-nas kuma yana kara samun kwazo yayi abin da bakto tunani ba in dai yana cikin mutane سأن نأكو ويزيد في الأمل إذا أثني عليه يا كاري إذا أنا يبونش إذا أكرين يبونش كما شيء بري سيدنا اللي يتوان غينا نما مكا أبند مشكين إن شاء الله كيبا سو شي فضيل بن إياد يا شي ويترك الأمل لأجل الناس رياء والأمل لأجل الناس شرك والإخلاص أن يعافيك الله منهما برن أيكي دمتان ريان بني با دمتان ناغينا كي لا كي سكانك الله بار وانك ولي ناغني وانني يتاني إن ياغني إن يبيك الحمد لله كي لكي سكانك الله كي لكي كي لكي سا الله جكي سا الله جكي سا أنكما أيكي كما sabo da mutane kuma aikin banza ne to she baka bari saboda mutum baka yi kuma saboda mutum to she a cikin sufaye Imam Junayd ya ce al-ikhlasu sirrun bayna al-abd wa rabbi we yi sakani da Allah wani asiri ne wallahi sakanin Allah da bawan shi duniya duka su cika ka bayar wallahi kai sakanin ka da Allah musamman mutane nan ba wallahi tallahi
in Allah yake maka kaje wannan wani sahabi ya zo ya ce wa annabi Muhammad yace ya rasulullah wallahi ina yi sakan da Allah amma haka yi ina jin dadi wannan yake tilka bushra ajila alaman ki shiga aljanna ka kenan tunda ya kai sakanin ka da me bayan Allah mu yi kokari mu sa Allah cikin aikin mu saboda mu je mu gamu da Allah cikin kwanciyar hankali bugu da kai Allah yake wa izayyana lakum ash-shaytanu a'malam ka tuna ma bukatar su bibiya ba su arna bukatar su bibiya ba lokacin da shaytan ya kawata musu ayyukan su shine za su fito makka su zo su yake annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qala lahum ash-shaytan shaytan ce musu la ghaliba lakum al-yawma min an-nar ba wani mutumin da yake zai rinja yin ku yau wa inni jarul lakum ni makwacinku ne ni ne kare ku ne shaytan ke musu wannan malum masu mai tafsiri guda biyu shaytan ne yake sa musu me waswasi na tare da ku ji gaba ku yi kaza ruwaya na biyu wanda imam tabari shi ya yi da wannan ruwaya shine za je yakin nan shi shaytan ya zo da kamannin mutum ya zo da kamannin wani bawan Allah na ce mai suwakatu bil malik lokacin shi ma yana cikin arna don yake karshe shi ma ya ne ya musu dinda shi zo da kamannin shi shirka tuta har an ka ce ya doki annun shi ya sa cikin annun Haris ibn Hisham ya kama shi ku je mu na tare da ku ya ba su din ka kaji an mamaki ya ce wa inni jarul lakum ni makwabcinku ne ina tare da ku falamma tara'at al-fiyatan lokacin da jama'a guda biyun sun ka gamu da juna ga jama'an annabi Muhammad sallallahu ga jama'an kafirai Allah ya ce naqasa ala akibai akwai maraba sakan ji naqasa daraja aka ce raja mutun ya kuma baya naqasa ta baya baya haka yana mutun ta baya baya gudun bambalaki ana faita ko naka ce naka sa ayi waje aka kara ila balarin shi ne yana koma wata bai bai ne eh kuma ni fa'i amma raja yayi ya juya ne shi Allah ya ce Allah bai ce raja bai ce me naka sa naka sa ala akibai sai ya koma akan duga dugan shi ya kuma baya wa qala inni bari'un minku shi na ce musu yanzu je ba ni ba ku haka shi tanko ya kashi ya baro to shi ba ni ba ku me yasa inni ara ma la tarawna ni ina gani abinda ba ku gani lokacin da ya gamba kuna saukowa sai na kashi shi ka da gudu to inda akwai malaika akwai shaytan ne bawan Allah na kore inda yake fa ba shi tanko annabi sallallahu alaihi wasallam yace ko lungu kake bi ka san kana yana tafiya cikin lungu shika yi suka jinga ya yi zima manzo Allah ce ba dar ila azan yi kokari ka kira sunan Allah yi kira sallah in aljani ke wurin ya gudu mugu abu ne ya barki ma ya ne tawar wurin sunan Allah kenan kaga in kai Allah ya kare ka ya kuma baka laya Allah Allah ya ce jiwo mu fe waya ko fe die to shi gashi nan nakasa ala akbar wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun ni ina ganin abin da yake ku ba ku gani to shi inni aghafu Allah to shi yadin nasuru Allah Allah yake wallahi shadidul iqab Allah ne sani azabani an ka duba cikin Christian suwat Ibrahim lokacin da Allah ya hukunci muna gidan aljanna su ma suna wuta shi a kafa da shaytan minbari a cikin wuta ya hutuwa وقال الشيطان لما قضي الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني كوكو زاجيني مش شيطان وعيت مغنينا مش شيطان ما كنت زي ما قلنا والله تالله اي كان شيطان ني شيطان يجي وين وعيت مغنينا to shi al'umma manzo Allah cikin alqur'ani Allah yake muna bayani abinda shaytan zai faɗi a ran tashin alkiyama saboda shi koji wurin tafsiri mun ce mu al'umman annabi bamu da mun zan faɗi Allah ran tashin alkiyama game da shaytan duk dabarar shaytan Allah ya muna bayani shi
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا باكودا هنكليني غاشنا على القرآن يوم بيان وانين الشيطان غاري سمن ذو الله برجك يوم بيان وانين الشيطان إيه سو شياكي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمسرحكم وما أنتم بمسرخي بذين إيا أنفانا مكومي با كما بذاكو يكو أنفانا من كومي با بذين إيا أغجيكو با كما بذاكو يكو أغجيني با إني كفرت بما أشركتمون من قبل دو أبين لوكي نشركا يو باني باكو كاكشين ننشي تكتوا وإني أخاف الله نصر الله لا القرآن يجمع كرشنا سورة عشر فكان آتبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين كرشن كا لكي الشيطان ودا وشي تنانين كدوك ساحا كلي كبر تنانين كي رمو تنانين كلكي كافين كي أبفع الله يا فنفا ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. جماعة شوي جماعة سيمان يجي جنة الوريد جنة. جي جن ده كده. أمك الجاية كبا. شيء مثير يموت. أي أنا يعنيك دبا شيء ده حي ينزل عنكو إنا وحلا. بيتبا جنة يبا. وريد. شيء ده أنا جاي أن تبا شيء. تياك ما تموتين دي لايا. الله كتو إنا وصل كيف فيك وانن جي جي. كوش تناني كدوكا. بر تنانين كيرمو تنانين على خير والله عبد الله بن عباس يا ابن ابراهيم فا كم بتون تنانين على خير فا يجي وي ان سمون سلكي يافتا ينا يا وچن جاري شي جي سمون فلان فلانين شانين شغدان غدا نمشي اما شيء شنو أنو الله سأنا فينا تايدا ونندبنا إن شاء الله إن يجي داجي إن يداو إن شاء تواصل نونو إن شاء أنا تواصل نونو إن شاء أنا إيه كمان قومن الله كله شيء باش ما معي كسرتي تكني يو قبيزم ناورين فلانين كنا دي كنا أكو شيء كهكا شيء في جن سرتي شيء شيء برين كربون قبين شانو يزوم تاريخ هنا جدانا شيء مباشر كده شانو أكفودني كبير مباشر نيمه أما بيفاجي مفلان نبا جاب الله من أباز شيء وعي ديو كي وننت ناني غريش دتبن يجي كيو بداو كان الله يواي أغلظ أتغاسي نونو ذكر أنك سامو كوب غدا dakar an ka samu kofu da ke sarkin yace da fulani ah shanun gaba shine shanun jiyan nan ba ba shine shanun shikan yace eh yace inda yaje ya ci abincin nan ba wurin yaje ci abincin ba yace wurin yaje ci abincin to me yasa haka ya faru yace sarki a gafarce ni ana da wani mummunan tunani Allah akbar yace shanun dan na tare da shi kusan shekara 7 kenan duk lokacin da wani yazo da wani tunanin banza shi na ga irin haka to shi sarki na ji saboda kida ko tunanin banzan da yake an yi amma ban san sarki ne ko wane ne shi sarki ya mai magana karin magana yace to in an yi ma an janye wannan tunanin Allah in an yi ma an janye wannan tunanin sarki ya smart da sarki ya smart dabban da yake garin Allah ya waye shi aka zo kuma an ka tuwase kuma abinda aka saba tuwasewa kuma Allah akbar shi sarki yace me ke faruwa ne sai ce mai sarki ina tare da banga shekara 7 kenan duk lokacin da wani zo wuri na ina da wani tunanin banza game da ni ko game da dabban nan ko game da rayuwar mu to bukatun shi bibiya dabban ga haka ne shi ce gaskiya ne ba tunani na amma na ji ne ashe me kuma ta kabar tunanin karin da yi bayan Allah kun ga tunanin kirki don Allah bayan Allah dinga tunanin kiri an samu wani daga kauyen masar wanda duka yana cikin
حياه ريان ايوان لكل انا امام الدميري يقول امام الدميري هم سامون سلكي شي محكم كفيل يجيك ربي هيك انا اشوكا ابنشي انا اشوكا مثلا انا منين ان كان كلبي wannan filin ne shukin da ake yi in ka shuka bai tasowa saboda ba tunanin kirki to shi bayan Allah mun rinka tunanin kirki Allah sa ku mu kuma kare duniya lafiya so shi inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab mun har kawo mai aya wannan to إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم لقتم يا كي ينيو نادين جن كري كدن منا ركم الله الله يبامو لافيا الله يبامو زما لافيا mace macen da an kai duka baki gemunar roƙon Allah Allah da kan lahirinsu naje akwai gemun mu malar rashadu da muke tafsiri tare da shi musallatul adma muta shi ma mafin shitar su da can yaji da zaka suna wurin to mun roƙon Allah Allah ya ji kan lahirinta sannan akwai baba yaya wanda ke moni menene eh da sai kusa da shi kuma shekaran jiya mafiyansa ita ma ta koma ga Allah to ita ma Allah ya ji kan lahirinta sana akwai shuaib yanzu shi ma ya rako yau za a binne shi daga makango eh don last week naje na ganshe shi ko ya kai wata uya ko to shi ma ya koma ga Allah rayuwar sai na haka mu ma waran za a ce ba mu nan masu kima ku duka muna muku addu'a Allah ya taimaka muku alaji bala duk inda kake muna maka fatan alkhairi Allah ya taimaka maka Allah ya maka jagora abinda ke kanka duka Allah ya maka albarkacin wannan alqur'ani wannan gida na radio albarkacin wannan alqur'ani muna muku fata na alkhairi sannan zabin da za a yi kasangana muna roƙon Allah Allah ka zaba mana da wanda zai zama tausayi ne ga al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.